Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a Mairata ta Herbal Medicine Center da ke nan cikin garin Salaja opposite Emir Palace Gate. A yau ma take dauke da bayani akan abin da ya shafi hepatitis, ma'ana ciwon anta. Shi hepatitis yana da rukuni kamar yadda kuka sani. Akwai hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, sanannu wanda aka fi kamuwa da su, amma rukuninsa ya haura har zuwa sama da haka. Ita cutar anta ana iya samun ta da dama, amma a muhallin shahid ta fi kamuwa a wuri mara tsafta, kamar wanda zai yi bayan gida bai wanke da kyau ba, bai wanke da sabulu ba, in ya taɓa abinci, abincin idan wani ya ci zai iya kamuwa da hepatitis. Ana iya kamuwa da hepatitis ga wanda yake da ita ta hanyar shan kamar teburin mai shayi. In ya sha da wannan kofin a zuba maka shayi a shi, kai ma za ka iya sha. In ka sha to kai ma za ka iya kamuwa da hepatitis ɗin, saboda hepatitis ya kasance virus ne wacce take harbin mutum ba tare da ya sani ba. Mutum zai iya sa riga ya cire kasa, ko sa hula ya cire kasa, shi ma za ka iya kamuwa da hepatitis. Akwai hanyoyi da dama, ta hanyar zufa ko ta hanyar saduwa ko ta hanyar sumbata ana kamuwa da shi hepatitis ɗin. Kafin matakin hepatitis akwai abin da ake kira fat liver, ma'ana kitsen anta. Shi kitsen anta yana daga mutane waɗanda suke yawan zama guri guda, ba sa motsa jiki, kuma sun fiye shan abubuwa masu maiko, kamar masu yawan cin soyayyen kwai da indomi da makamantansu, ko kuma masu yawan cin nama da daddare sai sun ci nama su kwanta, musamman red meat, ma'ana jan nama, naman shanu, balango kenan. To shi ma ana iya kamuwa da hepatitis. Za ka iya kamuwa da hepatitis ba za ka sani ba, ma'ana babu wasu alamomi da za su nuna maka kana da shi. Wataƙila sai ka je ba da jini ko makamantansu, sai a ce maka kana da hepatitis. To shi wannan magani dai, shi wannan cuta, Allah cikin ikonsa mun samar da magani ingantacce wanda muke da yaƙini da tabbaci a kansa, wanda mun gwada mun tabbatar, mun gwada a nan an warke, kuma an je asibiti hospitals an gwada kuma an warke. Kamar da kuke gani, kun gan shi nan shi rukuni akwai normal liver da fat liver da sauransu. Gashi nan stage 4. Idan har ta kai stage 4 gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma ba zan ce ba za a iya warkewa ba, za a iya warkewa din. So Allah cikin ikonsa, shi wannan magani ana shan guda 6 ne a cikin kwanaki 14, ma'ana sati 2. Insha Allah idan ka kiyaye abubuwan ci da sha, insha Allah za a samu waraka a cikin kwanaki 14. Insha Allah, idan don mai bukata ya maga a nambobinmu ne mana bayani, inda yake a faɗin Najeriya za mu yi aiko masa da saƙonsa, ko kuma ya tattaki ko ya aiko a karɓar masa a nan ofis ɗinmu da ke nan opposite Emir Palace Gate. Wannan magani garanti ne, ba shakka ba shakku ba kwankwanto, an gwada an tabbatar. Za ku iya kiran mu a nambobinmu kamar haka, ko ku yi magana da mu ta WhatsApp 08161923214, ko kuma 08073346633, ko ku zo opposite Emir Palace Gate da ke cikin garin Suleja a kusa da birnin Abuja, ko kuma ku je YouTube namu Mairata ta Herbal Medicine Center, za ku same mu a YouTube channel namu, ko kuma ku je a Facebook Mairata ta Dr. Mairata ta, ko Mairata ta Herbal Medicine Center, nan ma za ku samu page ɗinmu a Facebook. Za ku iya Instagram da TikTok ku rubuta Mairata ta Herbal Medicine, duka za ku gamu. Insha Allahu magani muke ba da waraka tana hannun Allah.